Assalamu alaikum. Zan yi bayani a takaice akan alƙawuran da Baba Buhari ya yi muku lokacin zaɓe. Baba ya ce zai kare dukiyarku. A kare dukiyoyinku, Baba shi ya fara ɗaukan katuwar kalkuleta kafin mu ci gawa mu ɗauta mu. Ku shaida ne wannan ɗan ƙaramin ɗan na Baba ya yi ƙoƙarin sa muhimmanci a aikin da zai shafi talakan jihar Jigawa. Wannan ɗan ƙaramin ɗan na Baba ya tabbatar ya bi sawun Baba akan cewa kuɗinku ba za su shiga hanyar da bata dace ba. Na tabbatar za ku yi mana shaida. Baba ya ce zai inganta tsaro a Najeriya. Ku ne shaida tsaro ya inganta. Muna yawo, muna tafiya, muna zuwa wurare babu fargaba irin ta da. Da in za ka masallaci kana tsoro, in za ka kasuwa kana tsoro, in za ka asibiti kana tsoro, in kana tafiya a hanya kana tsoro. Yanzu Allah ya kawo sauki. Ku ne shaida cewa ko wurin da tsaro ya zama mai matsala a jihar Arewa maso gabas, wato North East, an sami tsaro mai inganci fiye da yadda ake tsammani a wannan ɗan tsakani. Bayan wannan, Baba ya yi alƙawarin inganta tattalin arzikin Najeriya. Baba ya ce a koma gona, kuma ku ne shaida an koma gona. Yau manomi a Najeriya ya zama abin sha'awa, ya zama shi ne attajiri a cikin jama'a. Mu 'yan Jigawa muna shaida. Ko kujerun Makka da aka fitar a sayar, wuraren da ake noma ingantacce, kujerun nasa sun ƙare saboda manoma sun sami amfani, sun sami kuɗi, kuma sun biyawa iyalansu, sun biyawa kansu haji domin alherin da suka samu. Sanin kanku ne noman da ake yi a Jigawa shekarun baya ya ninka fiye da yadda ake tsammani, kuma muna nan muna ƙara yi. Sai ya zama na cewa kowane gida ya noma abin da zai ci na shekara guda. Sai ya kai lokacin da za a ce yunwa ko matsalar abinci da yardar Ubangiji ta kawo. Kuma da yardar Allah mun ɗauki hanya kuma za mu kai. Domin sanda muka zo noman rani a fadamar da muke ita hektar 400 da wani abu, hektar 30,000 kaɗai ake noman rani. A yau masu noman rani suna noma ya wuce hektar 100,000, wanda muna tunanin daga nan zuwa shekara biyu mai zuwa za a noma hektar 200,000 a cikin wannan 400,000 da muke da take ta fadama, wacce ya tana da wuri da ya dace a noman rani a ga. Bayan wannan, Baba ya ce a kula da lafiyar al'umma. Ya ce a gina asibiti a kowace ward domin jama'ar Najeriya su sami asibiti kusa da su. To wannan umarni, kamar yadda muka ɗau wa'yancan umarnin da Baba ya bayar, shi ma mun ɗauka. A yau a Jigawa muna da asibitoci 211 a ward 211.
2016 ward 2016 tana da asibitoci inga ward din mu 287 zai rage yan kalilan sannan a wannan shekara da yadda ubangiji za mu gina guda 57 shekara mai zuwa mu karasa sauran mu je mu ga baba alƙawarin da ka dauka mu jiga mun cika bayan wannan yan berayen da baba yake kama a Abuja mu ma nan muna da su kuma shiri yayi nisa wanda mun fara shiri muna da case guda 51 wacce ta hada da maganar kudi biliyan 6 da wani abu zuwa biliyan 8 wanda muke tunani kuma muke zaton cewa an dauke su ba bisa kaida ba mun gama shiri kaf na case guda 7 a cikin 51 mun dankawa yan sanda za su fara cakko su su tambaye su haƙƙin mutane nan da sati daya sannan wannan ya ci gaba za mu dauko sauran kesin daya bayan daya ko dai a ba mu kudin mahuta ko kuma a fuskanci shari'a mai tsanani mai kuma sarƙaƙiya saboda kafin in yadda a hada wannan cases din da aka hada sai da na sauke hular gwamna na dauko ta auditor da nake na sa aka bi takardun daya bayan daya da ni domin ba na so ko da kira a waya jami'an tsaro su kira mutum da ba shi da haƙƙi a ciki saboda haka duk abinda muka yi na tabbatar cewa da ƙanshin gaskiyar abinda aka kai kuma ba wani wanda ya sa sharri ko wata manufa a cikin abinda aka kai na binciken nan da muke yi so da yadda ubangiji wannan tunani na baba na hana sata da kama barayi da yadda Allah nan da wata biyu za mu je mu ce masa shi ma mun sauke da wannan nake kara godiya da ma'aikatan lafiyar jajigawa karkashin mai girma kwamishinan lafiya da jajircewarsu da kuma tsare-tsare masu inganci na ganin lafiya ta samu a jajigawa manyan baki maza da mata muna muku godiya da goyon bayan da ake bamu da kuma addu'o'in da ake mana na Allah ya bamu ikon sauke nauyin da Allah ya dora mana da kuma alƙawarin da muka yi muku wanda muna hanyar cikawa da yadda ubangiji mun gode ƙwarai da gaske Allah ya ƙara baba lafiya Allah ya ƙara baba nutsuwa Allah ya ƙara baba ƙarfin gwiwar jin rigamar wannan ƙasa domin ƙasa ce aka samu ta zo durƙushewa Allah ya kawo gwarzo ya tsaita durƙushewar nan yanzu mun fara yin baya-baya mu shirya domin a sami hawan tattalin arziki bayan an tsaida faduwa ƙasar a jawabai na da suka na baya na yi muku labarin yadda aka samu ƙasar nan da matsalar da aka samu ƙasar nan wanda mun haƙaƙe da kuma kowane irin mutum ya haƙaƙe inda baba Buhari ba ne a kan kujerar mulkin Najeriya a yanzu da yanzu tattalin arzikin Najeriya a dukkushe to muna ƙara godiya kuma muna roƙon Allah Allah ya ƙara baba Buhari lafiya Allah ya ƙara masa inganci Allah ya ƙara masa tsoron Allah Allah ya ƙara masa sa masa tausayin talakawansa assalamu alaikum wa rahmatullahi